To jama'a barkan ku da dawowa cikin wannan shiri namu na name please kun dai gara wasan. To a yau muna tare da adogwanja. Na gode gasa aiki wallahi lafiya na masha Allah. ka shirya nake ni kana da ja kullun a cikin shiri nake. ina da experience a wannan game one. Na dade ina yin wannan abun, mutane da yawa sun zo na ja da su na buga su. Ni kuma ina da experience a kan dangane da zama da mutane. Na zauna da wani zai wuya ta yinka. Oke to za mu gani su muje da alaka kuma ta ku yi like ku yi sharing ku yi subscribe kuma ku ci gaba da jin daɗin wannan bidiyon. So let's go. To gasa za ka fara ne ko in fara? Dim adogwanja. Sa'idu Gwanja. Aliyu. Safiyanu. Dauda. Musa. Aliyu. Really, nigga? You are a failure. To yanzu za mu yi da states. Ina da nashi wa ina da yake na everyone. Gaskiya ka ba mu kunya. State. Kaduna. Kano. Jigawa. Hadi An gwanja mu. Hadija. To Hadija said ne. Yanzu fa aka fara wasan fa. To mu je. Sunayen yan Kannywood. Sunayen tsaya mana. Sunayen yan Kannywood. Kai cuta. Artist. Tsaya wani artist. Artist masu waka da Artist. Davido. Wizkid. Adogwanja. Aira. DJ bayana. Duk ba bayan nan ba. To yan Kannywood. Ka da kai ma da. Yan Kannywood. Go. Asa ina da experience ba. Oh. To yan Kannywood. Adogwanja. Rama Sadau. Sandanja. Adam Zango. Bashir Gaya. Hadisa Gold. Sadiya Gele. Ka zo ai gida na ka da ni. Ga kai. Kas. Mercedes. Toyota. Honda. Benz. Sorry. Waƙoƙin adogwanja. Tsaya mana. Tsaya mana. Waƙoƙin adogwanja. To ai shi ne artisan ya. Baraka fara boy. Ana jin tsoro ne? Haba ina da jawo wallahi. Muje. To waƙoƙin adogwanja. Just A sharawa. bayan da Sharawiya. a sharawa shi ne ba Duk wata zan dauko wadda take ta nan kusa ba. Shi anan zai ta tsaya. wallahi ko ai yana ga fadu. Politicians. Donald Trump. Don Bombo. Rufai. Wasani. Dauda Rara ba dan siyasa ba ne? Dan siyasa ne ba. Yana siyasa. Ba dan siyasa ba. Amma yana siyasa. Mawaƙin siyasa ne. Mawaƙin siyasa. Ko ne kake so? Ka gama zai ce Dauda Lawan zai ce. Zai ce Dauda Lawan. Dauda. Dama Dauda Iliya baka ce da wani. Dauda Rara ai mawaki ne. To za mu je na ƙarshe. Countries. Kasashen duniya. Countries. Nigeria. Spain. Niger. Italy. England. America. Mali. Ghana. Somali. You be mumu. You think say they wise? Somalia ne go? Somalia ne. You are a failure. You can never Sai make Alhaji it. kai faɗo ta You kai. can never. You know you cannot make it. Za ka iya tashi? Dan tashi. Dala haka ne ya wucewa. Sauyi yake yi. Dan tashi sauyi. Shiri na ne. Ana hadari dan matsa. Dan yi gaba. Ruwa zai iya saukowa. Dan tashi. Ruwa da gidan ruwa. Har da nake tashi ko.
jama'a da Allah ku yi like ku subscribe ku liking ku kuma yi subscribing sannan kuma ku commenting sannan saboda kasancewa za ku ringa sanin abubuwan da muka dora a kowane lokaci idan wani abu sabo ya zo. nagode ba sa za mu biya ban ji daɗi dama ba daɗi yayi ka san ba komai ne yake mutum daɗi ba lokacin da baka ji daɗi ba lokacin wani yana can yana cikin jin daɗi gaskiya ne yanzu kai ba kana cikin rashin jin daɗi ba ga AB can yana ta cin kaji yayi a gaskiya yana jin daɗi ba wala nagode